yanda za ku ga yanda ake gudanar da zanga-zangar lumana a cikin garin jihar Katsina. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, kai mana subscribing. Ku biyo mu domin ji da ganin abin da ke wakana game da zanga-zangar da ke wakana a cikin garin Katsina. Hausa TV 1. Mun gode. Wannan shine kaɗan daga cikin yanda ake gudanar da wannan gagarumar zanga-zanga ta lumana wadda aka yi domin neman adalci ga al'umma. Zanga-zangar ta haɗa da abubuwa kala daban-daban. Ana ci gaba da gudanar da wannan zanga-zanga a cikin garin Katsina kamar yadda kuke gani. Zanga-zanga ta kai a kowace unguwa da ke faɗin birnin tarayya da ke cikin garin Katsina. An kuma dakile duk wasu hanyoyi da ke cikin garin Katsina na shige da fice domin yin wannan zanga-zanga lami lafiya. In dai kuna tare da mu, Hausa TV 1 ke kawo maku wannan rahoto na ji da kuma na saurare da na gani baki ɗaya. Kamar yadda muka faɗa maku a farko cewa za mu kawo maku bidiyo da kuma audio na zanga-zangar lumana da ke gudana a cikin garin jihar Katsina. To, kamar yadda muka shaida muku gashi za ku gani da ikon Allah,